Arewa tutupo. Ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar kararrawa domin samun zafafan shirye-shiryen mu kyauta. Mun gode. Labarai daga Kano. A yau labarin namu na yau zamu faro shi ne daga gidan Sarki Alinuhu. Dan za ku iya tunawa Sarki Alinuhu kwanakin baya ya kai wa jaruma Hafsa Idris ziyara har gidanta. Duba da mutuncin da yake tsakanin su da kuma wajen sana'a daya. Kwatsam kamar yadda Alinuhu ya yi wa Hafsa Idris ba zata ya kai mata ziyara ba zato ba tsammani, kawai sai kiranta ya ce yana kofar gida. To ita ma yau Hafsa Idris ta rama. Kwatsam ba zato ba tsammani Alinuhu na gida da iyalin shi, sai ya ga Hafsa Idris Itama ta kai mai ziyarar bazata. Hafsa Idris ta yi tattaki ne ita da yarta Ramla da babban yarta da ɗan saurayin ɗanta. Shi ma ganin haka Alinuhu ya fito da duka iyalan shi tare da amarya bakiya laifi da kuma uwar gida sarautan mata tare da Fatima Alinuhu da Ahmad Alinuhu gaba ɗaya suka zauna waje ɗaya. Aka yi hira, aka yi dariya, aka tafa, sannan aka ci abinci, akwai hotuna tare. Alinuhu ya bayyana farin cikin shi duba da yadda Hafsa Idris ke karrama shi da kuma mutunta shi. Kadai ba, tunda shi a matsayin mai gidanta yake, har ma bare wanda ba ta sani ba suna zuwa daga wani garin, ma Hafsa Idris tana yi musu karɓar girma kuma har ta yi musu wani alkhairi in ta kama. Alinuhu ya yi kuma kira na biyu da matan Kano su koyi da Hafsa Idris da irin halayenta. Daga ƙarshe yana yi wa kowa fatan alkhairi. Ƙarshen labarin namu kenan. Domin samun wasu zafafan labaran ku ci gaba da biyo mu Arewa tutupo, ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar kararrawa. Mun gode.